karate anya burun salamun alaikum ya jama'atul muslimin yau sha uku ko sha biyu ga watan uku shekara ta 2021 wanda dare da 28 ko da 7 watan 7 1442 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan tarin ba shine gidi ba.
wannan tsari da kaga an yi wani har ya mutu ma ba zai ta ojo ba zai karanta ran da wani yazo ya ta koshi yana karanta sai ce ba abun kuma gashi da abun da take a kawo mu sharaha kai kana so ka kuma karanta wannan abubuwa wallahi ba ka da lokaci kaga Qur'ani ka duwa ne Allah ya sa ka tukunna shi Qur'ani in da an tare cikin unguwa guda da ka kawo aya ɗaya sai a nemi wadannan tsarin alaka kamar da ya karewa ba yaka Allah ya ce bakan da hukakan wadanda ake wa'azi da littafin Allah da ji da mai shine ƙaryata annabawa fa inna lamurun Allah ya ce duk taron masu ƙaryata wa za a tattara su gaban Allah kai ma ka shirya za a gurfanar da kai gaban Allah kuma Allah ya tambaye ka Qur'ani ka ce Qur'anin bai iya koyawa sai ce amma in ka ji an yi wa mutum wa'azi bai ƙaryata ba illa ibadan Allah da kula dina sai bayan Allah na gaske wadanda aka karkace masu mutunci shi wannan annabi da aka karyata karkace wai idan duniya ta karyata ka ko ta ce ba ka san annabi shi kenan sai Allah ya rubuta lokacin ma da aka yi haka Allah ya goyi maka yanzu wannan akwai annabin da ya zo ba karyata su ba kafin annabawan da suka zo sai da aka karyata su amma da Allah ya zo sai ce ma tarakana alaini bil akhirina mun ba kalmar yabo a kansa daga nan har mutanen ƙarshe to idan duniya ta yi Allah wa ne da kai Allah ya ce na yaba ma mai kwafi ke nema kuma kuma in yaban duniya kake so ka'ida sai ka kare ta Allah kuma duniya fa ba take ma za ta yi ba maka ba ko ka kare ta Allah wani bangare ne a hakan ba a hakan ma ne zai jage ne cikin kurbar shi dan kazali Allah ya ce salamu aminci ya tabbata dinta zaki da kayyatawa da aka yi wa annabi Iyas ala Iyas dina aminci ya tabbata da annabi Iyas mun ji ne tarihin sara na ita an ce shi a daji ya rayu ko magana ma bai iya ba ka zo Allah ya nada shi Allah ne ma wa'azi ya mako na nan kura inna kadhalika nadzir al-muhsinin Allah ya ce inna kadhalika nadzir al-muhsinin inna ma bi ibadina al-mu'minin مشهون فساهم بقى
فكان من المجهدين يسوى إنكم قلعتي توقد لكتاكم نو ألوكة أغرنكم لتمرون عليهم كنا وصي وما توجد المسلمين ألوكة لكم تسمكم ودلني إن كم هي الدرسة كما ما كنا وصي وما yanzu malaka ke nuna kun gani da kidan kuma za ku halka biba ko ba dai ko ba wa inna yunusa garanti annabi yunus da mina mursali ne yana daga cikin wadanda Allah ya aiko ku ban zuciya ke da kin zuba da mai ya ko ba zuciya ba ba Allah da ba ka bai ko ba zuciya wa Allah ya aiko annabi yunus ya ce aje ai wa'adi a koma ai wa'adi kada ka ruba littafin imamu ta'ala baka ga labari dama ce to ni nake imama ka tafi ko a ni ko Allah za ka kudu ina tawi ko ta kani na ba ka bari dauka ba anya yi wa hana ki dauka ta kalli wa ba ka zuciya ka ce ba ta bai da wa'azin da ku duk wata hanya da za ta zaki annabi sun ga ka sun tsara ta yanzu kawai ku ake jira ku dauka alƙalin ka ne to wani zakin ba ga wallahi tallahi ba zai kaduwa a cikin littafi ba wallahi ba zai kaduwa sai ce in a baka irin sulkin da tafo lokacin da ya kudu ta hanyar jirgin waya tar al-mashku da an bai gobi inda malamai sun ce ba ga mai yayi qur'a yana ka hawa mun hawa qur'a ake wai ba kare min al-mutabina ya zama to daga cikin wanda qur'a ta fada ko karatun nan a hawa abu na karan su farma amma ban sani ba ko ta kada da qur'a a ki Allah to ai ai da wata ce maka mashhur an gama yi masa lodi sai me rage a tasibin yayi a tasibin kuma a yanzu ne bakala min al-mudabi ne da man to daga cikin masu dan tsafukawa dai a cikin dake din sanan ma kuma me tafsirin da bar mai ce ana tafiya ji ma kuma da zuciya ta kama shi sai tsumbulo a cikin ruwa da wanda Allah wani mawa gaja ba kai kai kana gani kaga dai wanda ka hau kai dan karamin ruwan ta muna sanar da kuma ga dogo ya tsumbula a ciki saboda Allah ai ka san ba wai kwana da tsare ba akwai matsala dai sai ya kamata a tambayi kuma wanda wai haka ya alabi mu sai dai ya haɗi mu sai tsumbula a cikin ruwa ban ta kamar hutu in ya haɗe ko muhimmin yana abin da ke wajen Allah ko kuduba wani karatu gargadin dinka annabi yusufa annabi yusufa Allah ne ya aiko shi a matsayin annabi wa'azi yayi iya iya wasa daga zaki sai iskilanci sai batanci bala'i ya bala'i ya kai bari ya bar mutanen nan Allah ya ce ashe ba ai mana haka mun kuma kowane irin zaki al'umma take ma lokacin da ka daina muku kallon Qur'ani kai kuma Allah zai Allah wadai da kai a daure a cikin jarabawa kawai shine zama lafiya amma in an nuna maka karfi da karfa a furkushe ka wannan kuma ka yi iya abin da zaka iya dan an furkushe annaba da ya wasu maganin suka bari suka gudu sai ga Qur'ani ya ga mana amma kai dai da kalkan ka ce ka ga ni shekara a jirin kana yi ana zagin ka sai to wallahi ya guri zagin Allah da kafan da ya fi zagin duniya na shekara kai walaula annahu kana min al-mu'minin walaula in ba dai shi din ya kasance min al-mukaddimina cikin masu yi wa Allah kirari da tasiri ba da ya gane kurarsa ga abin da zai faru lalabe sa fi mata ni la ya mai fasun fa na bambara bil arayi wa sabim wa bakna bayni shajaratin min yaqin wa arsalnahu ila mi ati alfin wa yazidun fa amanu fa matanahum ilahi wa kutama annabi yayi wani laifin kwaya daya yana wa'azi ya gaji da zaki da makirci ya gudu ya bangare Allah ya sa shi kurkukun da dan adam bai taba shiga ba ina dalili da sai ba annabi ba wata kila kullum aka wayi gari sai kar Qur'ani ne shi kuma kana ganin kamar din kire shi ne alkhairi ba Qur'ani yana cewa a a inda malumi da mun ne ba ne yanda dadi fa nastadrijuhum min haythu la ya'lamun dun gulum gune muku inji Allah zan tanke su ta inda ba sa zaki to gudan Allah idan akwai uzuri ka kalli isran ba ya iya abin da iya a tunani irin na dan adam na gajiya wai gajiya kawai gare ban mutane da ba da rafi ba yanzu da mun shekara gari da wai dawa da amma ba ai da ba ne yanka da amma Allah bai ce
hujja ba yanzu kaka da mutum ba a yarda ko ba ai ta karyatawa malika sai ka duba annabi ne shi ko mutum nawa yake da shi shekara ɗan ruwa dole sai an hada shekara kada zaka kan ka huduma sannan ka kai wani shekara amma wa'adi yake Allah ya ce falaula annahu kana bil mutaqqina ba dan ya zama cikin mafiya Allah ta zini ba lalle ta da zama zai ci gaba da yi fi badani a cikin sa ila ne ba kun hazan da zaka ci ya ba yanda ka ce za a je ka kurmawa daure rai da rai ai ka da ko matsala kuma ka san tunda a cikin kibin a ci ai to dan rauke ne shi yake na zaba ka wuce kurkur zai yi a kuma ba da wata da muka je farta shi gil arabi abubuwan daji wa buwa ta kimun yana cike da rashin lafiya a dole ka yi rashin lafiya wa amma tana alai dan Allah ya nuna masa aya a lokacin kai ma a nuna maka wata kimiyya tana lokaci ka mai cike wa ambatuna alaihi shajarata muka tsuro masa da wani tsuron bishiya min ya kadini irin na kabewa har yanzu tsuron kabewa ke nan ya kadini Allah ka kalliyar da in ka fara ganyen nan ba ma kallon idan ba inuwar ka ganyen ke bayowa yanzu ka kalli kaji kuma ka sa hannunka a karkashin ganyen ka ji wani irin ni'ima ko ba ka da irin da zai baka daɗi irin wannan wasannamu ila ne a ta'addi muka sake tura shi kaji shi kadai aka faɗi yawan jama'a ta qur'ani kakan an tura shi wajen jama'an nan 100,000 da Allah bai faɗa sai ka da Allah su tara ko su bakwai ka ga kuma da tara da bakwai Allah ya mun tura shi wajen jama'a ta adadin su a garin 100,000 ne ko shi ne kan yanzu kana gari ka san yawan jama'a garin sai Allah ya faɗa sai ce au idrabi intikali ba idrabi intikali bane ba kuma auli shakki bane domin matsala za ta faru ya za Allah ke baka labari su mun tura shi wajen mutum 100,000 au yadi ne ko kuma a ba Allah bane ba kana rubutu yake magana ba yace au yadi ne kai sun ci gaba da karuwa ma sun dar haka ya ta koyi adadin karuwa ba abun kuma garin duka sun yadda yadda suka yi muka yi musu tukuici fa mata'alahu ila dini muka ji yadda su daɗi har zuwa ƙarshen rayuwar wannan alƙarya gaskiya sun yi rayuwa ta ni'ima ta kwanciyar hankali ina ma rayuwar musulmi irin rayuwa ce a kan santa ɗaya qur'ani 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 kaga yadda Allah zai wa al'umma amma da yadda kake ba wannan dan ka bani wannan dan ka bani wannan dan kowa Allah wannan dan ka bani wannan dan kuma yana kawo hukunci an samu a haka za a zo a samu kwanciyar hankali kai ka yadda guri ya kawo ma doka ka ɗauka sai ta qur'ani za ka yi musu guri ai ya je daji ya gani ana jibanta ya tambaya aka ce su na sai shi ma ya sa hannu ne da nan shi maƙarya ne wa ba zai ba hankulin da zai wa mutum magana ya ji ba shi maƙarya a cikin labarin nan fasana da yawa to ko bari nan ya yi magana saboda Allah a ce shi ne ya kawo mana doka in san kin ba ya ce fasar ki mun ko faran da wadi wa alaka lamanat wa lahum almanun ama talabna almalaikata ina sahum shahidun ala innahum min ikhlim la yaqulun walad allah wa innahum lakadibun as-samal banat ala albanin yati fatar fihim ma kutewa Allah yana da ƴaƴa mata ka tuhume su a littattafar da Allah ya saukar ka a lirabbikal banatu kana jin za a samu cewa ubangijin ka yana da ƴaƴa mata wa lahumul banu su kuma yanzu na zaka yake ba mutane ba sai an samu ƙarancin mata sai kai mago da mata da maza ne kake so ai wanne kake so malam nawa wanne kake so masu nufin ma baka danne ya masu imanin gaske amma kalakalar mala'ikata ko suna cin mutu a cikin mala'iku ina san mata akwai inda muka ga mutu mala'iku mata ne wani shayi dole suna alanta a wurin za su iya bani sheda ala Allah ke babu ko daya inda hun su irin waɗannan min ikhtim dangane da wannan farfaganda ai farfaganda ce da ya kudu na haka suke ta yi kin jiya ayyau waladan lahu cewa Allah yana da ɗawa inda hun da kaji dole kuma Allah ke karya suke da ɗa da mace mace a addini da mai ƙarin bayani da mai sharhi duk ƙarya ne Allah bai da su a ce aka bar balaki Allah ya zabo ya amsa Allah da ni
lillahi mulku samawati wal ardi sama da kaka taji ce sai a zai amfana da wani takuma wai ce malakum kaiba malakum kaiba takumun aw lakum sultanum afala tadhakkarun aw lakum sultanum mubin fa'tu bi kitabikum in kuntum sadiqin waj'alu bainahu wa bain al jinnati nasaba ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون ما لكم كيف تعقبون ليس عليك كي أكتئ إرونا وكنتي نرشي هنك لي نجاهدك أبلا تذكرون يجب أن أكتئ تنالي ما تقيمه بمتاكم الله كيف تعقب أم لكم سلطان كنا دوت مجاني مبين تميني ونزاك يكفى واسوا إيقا إنك كتامو idan akwai fatu bi kitabikum ku zo da naku littafin a buɗe in kun sauka da ke da in kun masu gaskiya ne a ina littafin da Allah ya saukar na baya ko na tsakiya Allah ya faɗi zanta waja'alu bainahu sun ƙirƙira wa Allah tsakaninsa da aljanu na saban dangantaka cewa lallai Allah ba da alaƙa da jinsin aljanu kar ka manta ba kake mamaki wannan baguzawa yanzu ina da wani littafi wanda ka ce Allah yana da yatsa biya kuma na sunna ne kuma aka ce Allah yana da ƙauri kuma na sunna ne kuma aka ce Allah yana keta dariya in abu ya burge shi kuma na sunna ne to sifar da ta rage Allah kuma yana da wani littafin da aka ce idan wani abu ya faru sai Allah ya kora abuwa kai ce wayo Anu bibi ata Aka ne na mama ta daga tsawa wallahi wallahi an ga amma karfe ne ko a dawo nan Allah ko a cigaba da dalacewa ko Ka dawo ne ni dogo Ni ne da wani ne ko Allah ji wayo Allah ji ma ta haka yake wannan ba ke ba zan ga maka wannan da rubana hadisin taro wala wala abu ake wa Allah ya kafe bura anu bibi ata Allah mun gode ma idan aka mutu na rena alqur'ani ya samu hau hau na gaskiya ba ku bi kitabi ko ku ku fara jiwa da nan bayan gobe ne cikin nasi na sabar sai Allah ce wala kada alimati cikin nasu aljannu ko da ka hudu ko idan da mu da mu wanda za ta tsara da ban Allah ne kai da alaka da su subhanallahi sarki kirari ya dace da Allah ya bi karmin amati ko da duk wani abu da suke tafata Allah ne kuma kuma mamakin maguzawa sun ce Allah jinin aljanu ne kai bayo a karo cewa ake kai ma Allah ne kowa ma Allah ne kuma da karatun nan na adalci idan ma maguzawa sun yi hauka to haukan ne cewa kowa Allah ne ya fi na masu maguzawa suke cewa Allah yana da alaka da aljanu kina gurbin shi ya zama Allah kowa ma ne da shi Allah illa ibadallahi mukhlasin إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو سال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم يسأل إلا عباد الله سيدي كثير باري ألا ما فيه وعباد المخلصين فأركع تاوان دفاع عميه فإنكم كل من لأكي وبيان وما تعبدون لديهم وأنا أبدا بجي عبادة لديهم ma antum alayhi bifatinina daga ku har su din ba za ku kuɓuce wa Allah ba a daidai lahira ka gaye waye mai waye baya koyi wa Allah illa man huwa sai dai wanda dole shi wannan ya zama to salil jahim ne kuruwa da wutar nan ke makamashi wa ma minna mala'iku suka ce ba wani ɗaya daga cikin mu illa lahu maqamu fa ce wa ma minna afwa ba mala'iku ba wa ma minna ba wani haka yake ba wani daga cikin mu illa lahu maqamu ba sai na da wani matsayi ma'lumun sanannen kowa da irin matsayin da Allah ya ba shi annabawa ba da suka zo ba matsayi ɗaya Allah ya aje su ba tin karu sunu fadalla ba abu ala ba abu su ma afili ko su amma inda abin sha'awa yake ba za ka iya ba ba zan iya ba malamin jiya ba zai iya ba na gobe ba zai iya ba shine sun yi junan sa sada da kuma karatu ne Allah ya sa Ibrahim ga bai sai to duk annabi kai ma annabi da kazo da Qur'ani sun ma awaina ilayka alil sabil da kai Ibrahim ali ba Ibrahim ya tauke ya ce haba ni annabi kan ce kuma ce zan bi wani bai wani hasada ba
annabi a zamani guda daya an yi bi an yi uku ba ka samu labarin wani yayi wani hasada ba wanda ya rabu da ciwon hasada ya shiga uku a duniya kuma wannan shine sababin halakar wata al'umma a yanzu kuran da ke tashi wallahi tallahi ba dan wai hujjar wannan bawan Allah yana zagin annabi kukan sun sarkari a ciki hasada ita ce rabi a cikin abu da mai za a san shi ko ta haka ake cewa ba kuma an yi makawalar da shi sanin su ba kai in ka isa ka daga wani a san shi ka isa ka daga wani a kai in an daga kamar yake bai ka zama wai har ma daƙiƙancin mutum ya kai cewa wai in yana maganar wani ma daga darajar sa yake yi wallahi ka zama da gigiya duniya kuma yi a yau ta kuna inda humul izzata fa innal izzata lillahi jami'a ayan Allah ya dankwaje ka Allah ne wanda ya daga ka ake sai kai sai kai ko a mutu ko a rai da Allah ne ya kashi ruwa da kawai ko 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 Allah ne wanda ya rai yana nan gidan sana'a wata kuma da jikin yana Allah abin da ka yi bai mutu ba amma abin da kuna yo ko ni ne ba ka jin yanzu wallahi shugabanni kasa nawa ne ma kai shike da ba ka jin motsin su ne dun ne bari ya bune ko kana ka ga cewa an cewa na ajini da mutum wai za a daga ki a kanshi har yanzu da takardar jami'a da kake fama da ita a daka a library har yanzu a gada Allah ne mai daga daraja wata kai kai wai za ka daga daraja wani idan dan adam ma zai daga daraja akwai wanda zai samu haka ma Qur'ani yake cewa idan ko Allah yake ku raba arziki a duniya la amsaktum kashiyatal infaqi kadan ko mai samu har abada ka kare kar wani ya wuri ka kada cewa wai shi zai sanadin daga daraja ka kai yake Allah ta yadda zai ba ku arziki ku raba wani to haka ma da Allah ya ba wani buwaya ya ce kai za ka daga wani ka sauke wani a cikin dangi wani ma ko uban ka ba zai daga ba wallahi ba to da wannan zakar adin ba shi ne ne kawai wanda bai kamata ba mai tunaniya sai yana cewa wai wani zai daga wani ba ya fatar da shi ya fi ne ya gani aina rabu to na da shi da wahala sai ba mu ke daga darajar wanda muka so to ni kuma ilmi wanda Allah ya daga ba na so to na kama da ni to da shi ne bala'i kai ga dauka na hayaniya ta cewa wai an ce yayi kaza yayi kaza akwai wani hadarin da ku wadannan mutane suke tare da shi wannan shine bala'in hasada wallahi ta ce ne to kama da ni ba kuma da kuma kasuwa bace idan na shiga kasuwa ina da bukatar bayani da kuɗi na wadatattu da Allah na duba mai arha sai sai mai tsada mai kyau to addini talla ake yi talla kai ma ka zo ka yi shi ma ya zo ya yi mai hankali sai ga ina ne inda mai kyau yake ya kana nawa kana talla na ƙaryar kai da kanarsa an baka kayi duk ka bi mutane ka sabrace su ka mai da su mushrikai ka ajiyarsa su ka auri ayansu duk ka kamurce mutane gaba ɗaya kuma yanzu shi ke nan don ƙarya ta fara ƙarewa shi ke nan zai zuwa ce kuma ni ma tura ke ya zaki a sabi ya zaki da ramu a sabi ya zuwa kuma ka ake jawo ba ku zan annabi a'a ai ku yi wa gwamnati godiya wannan abin da aka yi sun ƙara harkarta gwamnatoci musamman mai girma gwamnati Kano cewa in ki zame kan tsoruwa za su yi maka ki tuna ki tashi a Kano waye ba su zaga ba a ƙasar nan waye ba su kafirta ba waye ba su mai mushriki ba a ƙasar nan babu wanda ba su mai kafiri mushriki ba a ƙasar nan me aka yi an hana ku idan musulmi ya san kai ba kai za ka kafirta shi ba zai matsalar sa saboda haka wannan gidan ce babban matsala ba wani wani suna da hujja za su sa da shi ba su ji daɗi ba ba yau kawai bala'i ne duk wanda yake kunshe da hasara ko zama akai ko Allah sai ya toshe mai basira wanda ke neman jama'a kuma su gane gaskiya wala sai Allah ya ce shi yace wa inna lanahu in ji malaiku ke da mamin da suka ce kowa da ka gani a cikin mu illa lahu maqamu yana da matsayi ma'alu wala da matsayin sa malaiku ba kenan annabawa ma sai aka ce haka mu da ba annabawa ma haka aka ce yanzu kana ji kana gani ko jama'a ku ne ranar ta Abuja kana san ta ba amma dole kin ka san Allah ne kawai ya hana ka ga wanda aka ba kula da makaman Najeriya gaba daya ba bane yake kallo yana kan kujerar amma Allah ya dole hakura mai bayar wa bi bayar ba iya nan din aka dai da kai ke ta gadi nan
kana jin kana gani mutum ya safo mota ta miliyan 25 ko jairi ke kana dubu goma ba ka dashi kuma in shaka mutum yake a fati za ka rura mamaye ne kamar mai gambakin nan amma dole ka bar shi abun ba karfi bane ba tafi bane ake yi Allah dai sai shi zai yi ba shi kenan ba ko kuwa ta shi ne a kuma shi ne a zaka yi ko kawai ka bar wa Allah kayansa shi yasa kin ma gari a duniya Allah bai gama wa'ayi ba sai da ya saukar da sura dan ka ne mutsayi da shi ba karamin dan da lafi bane a duniya in ka san da ka san dan ka san da ko Allah ya kasa shi gura yake wa inna la nahnu al-muqaddim wa inna la nahnu saqun wa inna la nahnu al-musabbihun wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min al-awwalin la kunna ibada llahi al-mukhlasin suka ce wa inna la nahnu saquna ina ma kuma mutane aka kuke suka ce mu fa mu din nan da kaga ni saquna alai e muku wanda dan Allah a tire da ba mu na halitta uku bane ne da aljanu da mutane da mala'iku wai da ana shiga cikin mala'iku Allah za sa mu wannan dai za da wannan dan dabi ka wannan dan tafini wannan dan zalaka to anya cikin mala'iku anya to Allah ya ah to akwai kulle ka ji dike ba Allah ya san Allah ya ce ka bane ku kalalace kuma wa kunna da ra'ayka kina da amma mala'iku ba ka taba jin mala'ika kafiri sai a tuna Allah amma in dai umulmi ne a tafiya a hadi da gani mala ku hadi da kai ka barayi na tana sai da ta mala'iku ko ka ga mutane da dinga da ugaru akwai ka barayi a cikin tabaya mala'iku kuma malaka mamman kawaye akwai wanda aka ce sun zo biyu zuna kaga ai ne ka zama ka kyale ta kawai malaka ka rika cewa babu abu ka ce dai Qur'ani ba ka gani ba amma sai in zaka ta kawai wannan salala ba sai a ya ba kai na ba ai Qur'ani zaka ce ba kaza kuma Qur'ani ka ce ba kungenci amma da ta wannan ke yi kan wallahi ki kanka wallahi ki kanka kai wa inna la nahnu muqaddimun suka ce mu din nan mu ma ma fi wa Allah to dini ne aikin muke nan ma kira da Allah wa in kanu la yaqulu la to mutane sun kasance suna ta fada fade wai law anna indana zikra da muna da littafi ne kira da jama'un al-awwali da irin na annaba farko da kullu ibadallahi mukhlasi da mun san bayan Allah zalla to ba ka ke yi ba ana rawa ana wa ta'ala ta alamu da sabar da menene na farje ka da da zan kanka da ban menene baka ganshi bane shi yasa kana gashin shi Allah ya tsara masara ba wanda kai ne a wannan kalibi da kana in ke da annabi da dawowa da ka ta mamba in ya dawo kai kanka zaka tambaye kanka ko wani bangare sai ka ko ko kuma da zaran ya to bangare ne za ta to ba Muhammadin Allah bane tsara ba ko da na Allah ne wajen mutum ko ko sai Allah ya ce ko an gama ga dai abinda Allah Muhammadin ya zo da shi ومن شاف لي هو ومن شاف لي كفر الله يكفروا به فكفروا به فسوف يعلمون ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين انهم لهم المنصورون وان جندنا لهم الغالبون وكما قيل قرأت كنا ان دي كذا اتي كذا الله ليتي وكذا قرأت بيتي هنا بيتي amma mutumin da bai san mutum ne an yi shi zuwa da kuduma a cikin mage marwa ita nan ba akwai wanda ba aka littafo sunan sa sau 40 an kasa gane wanne ne cikin sunan nasa ne ruwa ma ta kai in ita farko makafafi tuwal ake na kai ta saboda koran tsawaitawa ba ka abu yau ta arkai wakilin sunan shi wane wakilin sunan shi wane wakilin sunan shi wane wakilin na jiya kaza abu ne da ne kuma ba wani ba 40 babata da Allah saboda Allah ko danan fara da sai da suna 40 an kaga sai da bai magane ba cikakken danan fara ne ba yanzu nan mu hake sunan kuma ki ya ko mari da ne mu hake sunan na dallabi amma zai zo sama da kuma sai sunan sa dogo
suna 40 kai yanzu sai an ce maka ma alamar tambaya a wannan gurin suna 40 kuma sun je ruwa ku wace ne wani hada ibnu garami ana da san sunan sa ibnu garam da kuma ha a cikin wayo akwai ibnu garam ya ba fara da bari kuma shi ne sun kike ka yace wa laqad sabaqat kalimatuna to bayanan mu ne inji Allah sun gabata li ibadin al-mursalin da bayu da muka aiko an gabatar musu da alƙawarin da Allah ya musu kuma Allah ya cika musu alƙawari wato mai faɗa da addini ba wanda ya yanko tikatin wala a duniya ne ba idan da maguza ba da suka faɗa da annaba da za su fatar da addinin Allah da duniya ba Qur'ani da nan karam nan gani nan bai ka sha baccin ka ba kai za ka kare shi ba ba a iya shigar da aya ɗaya sabuwa kuma ba a cire ɗaya ba ta zuwa yanzu ba na kawo ba dinji Allah ya ɗora hannu a kaba yana wayo ba ta zaka nishi ba akwai aya da baka taba zaita ba Qur'ani in dai kana duba Qur'ani ka gani kuma Qur'ani ko iya tada bakin ka kake yi daga bakara hannu in aka kawo wa kuwa aya zuciyar ka za ta rika ma ki gina wannan kaji an yi wannan Qur'ani Qur'ani kada ban kuma aya tun bayyana to fi sururul ladhi yawm yawm amma da ka ji din dani na ƙarya ba wani sigin da zaka maka ta karba za ta sigin haka ne amma kila amma aya ana fadin aya da ba Qur'ani ba zuciyar ka in dai kana karanta Qur'ani za ka rika sigin a wata sura fa aya ne kuma anya sai ka ga yanzu kan da aka shigo ne ka idan ka rama ya zai ce to ka kalla ke aya da yau yake wace ce ta tilkar garami ko gula fa inda shafa'a ta mutala to sija ba ta ba aya ce ba annabi ya nade ya karanta to bai gani ba ko Allah bai ta ta ba za ta jawo ba ai kuma wai aya ce ba Qur'ani annabi ya nade ya karanta da ne gani ba sai da gure ne ce kaga Muhammad ba zo maka da ayan nan ba to ai zo da ita yana taka ba wallahi ya buɗa gani ba dole da wuri ya hada ili dole illa garani ko ula fa ita shafa aka kunna da furkita kana da dai ko da dura ba ya maka ba ya ba shi dan cin nan wallahi ba da sai iya abin da kai ka gode wa Allah ka tsaya ka duba alqur'ani kawai ka rona lafiya wa in kunna da kullu wa in kanu la yaquluna law anna indana dhikra min al-awwalin qad qala lahu akafaru bi fa sawfa ya'lamuna dan Allah ya zo sai kafir ce maka Allah ya ce ku kafir ce fa sawfa ya'lamuna za ku gane ba su da halaka wa la kan ba kan kalimat sama wa la kan sabaka kalimatuna li ibadin al-mursalin innahum lahum al-mansurun wa inna jundana lahum al-ghalibun فتولى عنهم حتى حين وابصرهم فسوف يبصرون كاشتي حقيقة سبق كلمتنا مغنغنم da muka yi na alƙawari ibadin al-mursalin da bayan da muka aiko mun gabatar da su innahum lahum al-mansuruna garanti duk inda mai isar da sakon Allah suke Allah al-mansuruna ma su ne kuma ka musu ne abubuwan taimako ne a wajen Allah sai ce wa inna jindana idan dinan mu dake mana aiki a inda muka aje su shi yadda duniya za ta yi ta da wani gari gona sune ba su yin jari wannan kuma alƙawarin Allah ne ba kai za ka fi ƙarfin duniya ba mai duniyan ne yace masu tare da littafin sa da gaske ba da neman suna ba ba da riya ba ba da neman jama'a ba ba da neman sadaka hannun jama'a ba in dai suna tare da Qur'anin Allah ce sai sun janna kowa a doron kafanna a gaba da kaniyar mai cewa yana da takardar jami'ar ka ba wani bai na daga kifta gaba jami'ar da an zo sai sun ci kafa ko ne ta ba yake ba a haka yanzu kun ga harkar bala'i da nake faɗa ke nan yanzu kun ga wannan yana daga cikin tasirin da ake tuhuma wata jami'a ta gama wannan bai zama riya ba wata jami'a ta gama wannan aya mun kunya ne ma ga wanda yake da wayewa a duniya wanda yana da matakin karatu kaza professor ya kaza yana takardar jami'a kaza yanzu da Allah wanda bai da takardar
jami'a idan ya koyi qur'ani ya aikata in an je lahira kaka da jami'a Allah zai ce ko me zai ce ni wai haka makaratun da kuke gani ba ai da kun je wajen sabiya la ce wata jami'a ta gaba kaka Allah zai yi yanzu ba ake nuna muku karatun ba amma idan ya zama abin tutiya baban shi kuma ba ya taka kan shi da Ya kuma yayi ko. Sauraron
kamu kari shafi dia atau tu aku di azab dia yang tak azab macam apa sih ayat itu sih yang tak jilu nak sih kerja macam apa nak jadi sama kenyal tapi dah nazar di saat ini anu kecil lah kecil gak azab cai cerami kia apa jatu apa fajr sudah nazar sudah lepas saa sabahul mukari saatnya ruatan dah akhir wakar kehiza sudah pakai saatnya amma wa sallu ala kayyid kawa dina tu kana ni ko atani ni hadu ala kayyid da Allah yake zan dai ke wa abis amma wa tida tabi'a sura ayatin ba wa diba wa tida kace gaba da nuna muku ba zama yin kurun za ku kuma ga abin da Allah yake ga muku umma kariya da wata rana za ta nuna wa ala rafikar bil izzati kira ya da ce shi ne fata tarbiya dan shi ne ubangijin buwaya buwaya na hannun da ya buƙar mu amma ya tuko da abin da suke tuka sai da shi wa salamun ku jama'a kun ji tato a cikin sahihul bukhari za ku ta yawan neman taimako ku je wajen wannan annabin yace a a nayi wa Allah kaza ku je wajen wannan yace nayi wa Allah kaza ku je wajen wannan sai Allah yake wa salamun akwai aminci da kwanciyar hankali alal mursalin akan duk wanda ya aiko da lokaci ne ya rubuta ya wai an je lahira ma mun je wajen annabawa kowa ya ce ya rasa yadda zai yi dan Allah dan annabi ne amfanin annabi shi ko Qur'ani yake wa salamun ala al mursalina wato dai ko kariyar da fara za a yi ka fara ka ja mamaki ko ta ne hukunci Allah ta wallahi yau dai ga mun zo wajen annabi Nuhu annabi ta bata annabi Nuhu duk wanda kaga ya je neman kamun kaba to a duniya da insani to ga yayin iska ku kalli karatun hadisin ga yayin iska sun je ruhu mun da zai zabi ta baci bala'i ya bala'i ce a a ni ma irin ku ne ni ha ka hadisi ce kaji ku ko kace ba haka bane ni ne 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 matauki talauci ya mun yawa Allah annabi dogo da fama yace ka burka shiga na shiga ni da nabi ya ce ne kamata yi ba hin gaba ba wallahi wacce hadisan da kaji tsura kan shi da ake wa annaba kenan gayyen gayyen wanda za su shiga wuta zozo suna da kalma akwai ne wajen ce ni ma na yi aiki ne wuta zai ka ta kama da wuta kai wajen mutum ka ga ta ne kamar a ce da wani bukari to mu da muke ce maka qala Allahu ko da kun karanta da ina ku ga aiki ta ba yanzu dai wannan kawai kai ne ka san kariya kake mu je wajen mu ya ce ba zai iya ba dalili ne dalilin ka ya ce ni da ne addu'a aka halaka da duniya duka a fasarar ta ba yanzu Allah wanda ya kashe mutum uku da wanda ya halaka da duniya duka kai ya halaka da duniya duka ba dan dan tsara da ne anya ba ta tace mun wannan na gaske ma lokacin da ya addu'a in an yi a fasarar ta ba har haka take ba yayi addu'a an halaka da duniya kuma har yaba duniya bai tuwo ba sai an je lahira mun ce ruhu ga mun ce a ina da gogon laifi ba duniya aka yi ko ba ku halle bi bane wala ku gode wa Allah ta Qur'ani walhamdulillahi rabbil alamin ka san aya godiya ta tabbata ga Allah Allah mun gode ma da kaban mu akan littafin nan wannan shine karshen wannan sura ta wace ce ma suratul safat za mu jira suratul safat bismillahir rahmanir rahim والقرآن في الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كما لكنا من قرنهم من قرن البلاد ولا تحين مناد وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وبعد الكافرون هذا سحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وهذا السورة tsadi to tana kara kai amana ne waye mutum kuma me a duniya mutum ya tsana to malaman sai mun sha bayani akan wannan ayoyin sa'at nun kaf alif lam mim malamai kun kariya ta jura to wasu sun ce da fasara suke kariya alif Allah la mun jibril mim muhammadu alif lam mim shikenan labarin ba haka yake ba kai dai ba yaran ka bane amma masar ba haka take ba kai dai ba yaran ka bane babu wani yare da bai da usulubi irin na sheda irin na yekuwa irin na kai
ai ba kai hattara sai na tafi na barka akan me ne a kai hattara sai na tafi na barka ba ma bayani ba me ka gane ko za ka gane to kai ma kai hattara wal qur'ani ga fa qur'ani zai zikir wanda yake da kina tarwa wa bai ya huta ba ma shi yasa yake ganin babu fasara ka ne kawai ka iya hauka yanzu da Allah ku wanda yake rayuwa ta inda ya taso ka san ba idan ke koyan yare ka zuna nake koranta wa dani to wannan nan ba na ne ka aje shi ka ba jama'a kana dan barauci ya kuma ka ga wanda yake yake jin hoto Allah wannan ba an samu matsala ba wannan nan ba na ne ka aje shi kai ba mu ji abu daga afai ba amma mara wannan lamba ta ce ka aje ta shine hauka kuma ya nuna larabcin ba dole sai ba ta da fasara ba yace wal qur'ani ga fa qur'ani nan da zikir wanda ya kunshi tunatarwa ga fa qur'ani ne idan za ka dawo ga qur'ani bal da Allah ce sai dai kash ka ga kuka ce ni ne na dole ka dawo mun ce kash sai ka ne shi ya kanya yi sai ce alladheena kafaru sai dai wadanda suka kafirce qur'ani fi izza suna nan cikin titi da kai wasu kajin da ka ba qur'ani ai titi da kai ne karkata ba san malamin ka ba kai da aka san naka kana faɗa da qur'ani ka gane da ayar qur'ani me amfani da kai da malamin naka ba Allah wadan ku ba kuma ka zama kake da jami'a kana ja jama'a din kowa da komai me amfani take da ba kana take da tsire ba ni dai na tana samu takardar jami'a ga ta na kunshe a gida ina cewa Allah shi kadai ne zai tsara addini ba Allah wadan wannan takardar kuwa wallahi idan sai da minka maka ita Allah babu Allah ne kama halaka na minka bin da yawa ba sun manta ne mun halakar da na gabanin su da take wa qur'ani tsagiranci mun karnin jama'a daban-daban fana dawo sai ka duba ka tambayi wannan larabci kun yi kuwa wala ta ni na manafin lokacin ba lokacin samun mafaka bane kuma an makara saboda duniya wajibu an ja'o sun yi tsammanin munzirin minu sun yi mamaki abuwa sun yi mamaki wani mai gargadi ya zo a ce Allah ya turo mutum an dani a basharar mai lawa da zarta ke yi kowa ilimi wa kalar kafin nuna waɗannan mabu za su kafe har za su yi samiyo wannan ba matsafi ne matsafi ne ɗan shan jini ne a tsayayi gaskiya ka san kuma matsafi ɗan shan jini kuma jama'a abin mamaki muna da hadisin a cikin Buhari wanda ake shan jinin mutum yana nan ana shan da an fito da tsohuwa ta ruwa sai jami'a ilayi jami'a ilayi wai kuma mai fassara ba ta inda aka yi amma zai haka yi don kuma ko cadi bai zai ba kila ma ni na wuce cadi kuma yana nan ana shan jinin mutum a sahihin Bukhari kuma ana shan majina yana nan amma sha ba ake da ita kuma rawahul bukhari ne wanda ba ka iya kaga tahiru wannan matsafi ne kazzabu makaryaci domin ba za a gama ba cikin qur'ani ba an gama manzon Allah wannan wai ne fa annabi ba a ja'alal alihata ilahan wahida yanzu kawai sai zo yanka mana duk allolin nan ya mai da su Allah ɗaya tal dan Allah dan Allah ma ta taka din jami'an ne ya fice ta qur'ani kawai qur'ani kawai la ilaha illa a ja'alal alaha ilahan wahida inna hadha la shawru ja wala abun mamaki ne ga ya kaga kai dan gudiyar da kan hadari ne ai larabci ma ba dai cikin karanta ji ba sai larabci ma ba mu iya ji ba ba ta da na'u ba ta da balaga ba ta da sarwa ba ta ka da jami'a ko kaga ko ya kamata ko ne na fadin Allah ya ce wan talakal malau walla balaga malama ne rama ana mashma wasmiru ala alihatikum inna ra'a la shay'un yurad ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq aw lam yadri alayhi al-dhikr min baynina bal huwa fi shakkin min dhikri bal lam yafuqu ala jama'a da hasada ma ta zo wa talakal malawinu wasu jama'a daga cikin zai suka kama gaban su suka tafi
suna lallashin irin su an yi ba ƴan abu su ko a yi gara a kashe shi da abin shi ku yi tafiya kuwa su yi ku yi haƙuri mu za mu ɗau mataki. Wasu ne ala ala da kun kuwa kuri a kan allolin ku ƙarya ne a ce mu ban waɗannan ƙarya ne. Inna haza na ce ujurar wannan wani abu ake nufi a ƙasa za mu yi magani. Ma ka ni ladi haza ba mu taɓa jin irin wannan batun lillatin akira a addinin ƙarshe ma a jama'a ƙarshe ma da aka yi ta kuma jin irin wannan addini ba. Ba ka ji da ba taɓa jin irin wannan fasara ba daga ina ya samo ta. Daga ina ya samo ta. Kuma ya kije da dawan a gida. An ɗauko an karanta an buge masa ƙura ya ce babu. Ya dawo ya ce daga ina aka debo. A jidayen jiya ne wani mutum ma da yana da kunya da Allah annabi sanda ya kira ya sai ya shirya hadisai ya ce na ƴan shi'a da ya shirya wannan ya ce na ƴan ƙidala ne. Kuma da ya shirya ya ce wannan na shirya wa ƴan shi'a na su ƙarya ne. Ai magana da ke ba magana shi'a muke ba magana muke yi ta ilimi da tunani da hankali. Idan dai hadisin waɗancan ƙarya ne to naka ma ƙarya ne. Ina kawai zanta. Hadisi hadisi ne kawai can gidan kala rasulillahi nan gidan kala rasulillahi. Yanzu tariƙa ba ta suke kala rasulillahi ba su ma da suke cewa jirulansu suna haduwa da annabi ya ba su duk kuka ƙaryata kai kuma naka bai taɓa haduwa da jikan annabi ba ma. Kuma ka yadda. Bugaron ne hada da annabi alaihi. To wannan gurin haka yake. Sai muka ce ina za a ilaf tilafu wannan kawai ƙirƙira ce dan Allah dan annabi kalli karatun nan kai ma fassarar ta ka ƙirƙira ne amma bai ce ma hadisan ma ƙirƙirun ka ake ba muku a unzila alaihi zikru hasala ta zo shi kada ya ku kowa ilimin ku kalli karatun nan shi da bai da malami ma kai babansa mun zan malami ne amma ko babansa bai yi karatun nan ba dan Allah da kidan ki bai zo ba wai baba da Ibrahim Allah babban malami ne ya san musulunci. Kawo Ibrahim shi ma sai a soke shi tunda babansa bai sani ba. Dan Allah idan kaga da jami'a. Ni ya kamata kaga da jami'a da daga mai da mutum mai tunani. Yanzu shi kenan dan babanka bai gano abu ba. Kai ka gane, to gane ka ƙarya ce. A'a. Yanzu annabi da annabi da da uba ba su zo sun yi shara ba Allah ya ba dan fi ilimin fiye da na uban kuma da annabawa ne ina daga da jami'a malama ba su ina ka aje ka ina gani wanda ita to ka zo kana ta ai baban sa ma shi yana nuna ma ya ko baban sa ilimi kenan wallahi jin ko ne na yana nuna ya ko baban sa ilimi aba malam wallahi wannan ayar da abu ke sa gaba ɗaya ma na karkashin nasu gaba ɗaya ma bayan an kwanta wani a kafuwa ma sai suka hana su ko daura gani. Ya za ka zukara ta dan baban mutum bai gano abu ba shi ya gano ka ce kuma ƙarya ne tare da kana ganin ƙur'ani ga annabi a raye akwai bawa a ɓoye yana da ilimin da annabin bai da shi ƙur'ani ya tabbatar ga ɗa da uba annabi da annabi ɗan kuma ya fi uban ilimin gano wannan abu. Hukum ya tafi annabi a wani da alayin zikiru kan ba malam ƙur'ani labari ne ƙur'ani ya yi. Yanzu a kansa kadai za a ce an saukar da hayoyin wa'azimin bane na tsakanin mu a rasa wanda zai tashi ya faɗa sai Muhammadu bal suka ce da kamar za ne ƙarya ne kun fi shakkin min zikiri suna nan cikin kofar ko game da tunatarwa ta wajen Allah bal sai Allah ce wannan surutan banzar da suke lamma ya zuƙul azaba saboda ba su fara ɗanɗa da azaba ba shi ba suke wannan hayaniya a inda mun kaza in rahama ta rafika a kan yabo. Amma yadda ba ka da yin ura majira duka da adilin wahab amma da wamma kun sama waki wa lardi wa ma bai na wama bani yar taɓa fi na sabab dundu na muka ma domin nuna rahaba. Wata abu da wannan makamun ƙungiyar suke gani akwai ƙungiyar da suke gani ita in ba ita ta fito ta faɗi gaskiya ba to kowa ya faɗa ba gaskiya ba nan za ka lalace. Mu muna nan Allah ya fito da mai faɗin gaskiya da ƙaryar da aka yi ta tozar ta manzon Allah irin abin da fara ɓangaren kisala za mu yi masa godiya da fatar alkai. Allah ya fito da shi a ɗariƙa Allah ya fito da shi a shi'a kai in ma a ƙungiya hauka ce ne
mun ka shine bane gaskiya ba sai dan Allah ka shine a wurin Allah amma bane gaskiya tana nan kuma cikin Qur'ani gaskiya tana nan kuma kana karanta to kallan shedanu sai ma da aka yi hadisin ka dan ma ku ya al'amru inna Allah wa'adakum wa'adal haqi yace Allah bai muku alƙawarin gaskiya dan Allah bai muku wannan gaskiya sai shi ya daga bakin shi ne ya muku gaskiya ni ba zan yarda ba to ka fi cewa za ka yi ashe idan mallam Abdulgabbar ya fito ya faɗi gaskiya ka gaskata ba Abdulgabbar ka mutunta ba idan kan yana da fito ya faɗi gaskiya ba shi ka mutunta ba gaskiyar ka dauka duk ai daga ka gani ka dauka a yayin da Abdulgabbar ya fito ya faɗi gaskiya ba ga shirin muna da bidiyon sa ba yace matsalar da muka samu mu ahlus sunna ita ce mu malaman sunna mun yadda ko hadisi ya ƙaryata Qur'ani sai mu rike shi sai to ni ne da hankali na hadisi ba zai kare da Qur'ani saurare to da hankali na ko ne hankalin ne ko ga shirin na kule da bidiyon sama ba audio ba ita ni ne da hankali na ba dalila a wannan tafiyar ba kai ya tsoro kai kai jama'a ce annabi ya ƙaryata Allah ko ba ka hakan ba ce ba kuma Allah yake bari annaba ta amma za Allah yake baki ne ko muna da wata manzon Allah ai ke wa ta kaje ran ina shi sa shi addini tun lokacin da kake guri ɗaya zaka karbe shi ba to kanka adalci ba ko tafiya kake a titi baka san mutum ba ya faɗi gaskiya ne kai ka dan ba wallahi wallahi haka ake addini amma hakan da gaba kar ya sa ka ki karɓar gaskiya ko da mutum ba mutumi ba ne kwanan nan na yaɗa karatun wani fasko ya kai kusan awa ɗaya karatun na yaɗa shi sama da mutane ɗaruruwa saboda karatun a kawai mun lura shi yace dole mutumi ka ga sai mana arna kin fito a tuffa arniyar da ɗan fuket ba Qur'ani ya hana mu fito ya hana mata mu fitowa da ɗan fuket ba to hakko ne na jerawa da su gaban gyara da wasai da ne awa daya ina cinsa sai da yazo gurin da ya fa yan giya fata fata yace ka ne ka shawo giya ka ce kai kirista ne yace kai dai kirista ne ne kirista ba dole musulmi dan kai ce mana arna to ko mun ji ba mun bane sai dai mu hakura dole amma mun san wanda kaka jawo a ce mana arna to mun dai namu ne cikin gida to mun san wanda kirista ne yace giya haramun ce ya ce fita tsirara haramun ce saboda kin sabe sai shi ba ya daba hawa guda yana yin wannan karatu har can fitan sai da tsabi sai ne zubar da su wata ake addini kar ka ce wa da dan salari amma dan iblis ne saurari ce wadda gaskiya ya wada ka kare ta ai ga ka dauka yawa idan kuma duk takaddun jami'ar duniya yana da kowace takarda in yace Qur'ani bai sa addini ba nuna shi ya za ka sai kariya kake haka ake addini a ce kariya kake takardar nan kaka daban za ya ta bata jahili ko ba ai yasa ce an inda hum kaza in rahmat rabbika ko wajen su ne rahmar ubangiji take idan ka ƙaryata maƙaryaci sai ya halaka rayuwa to in dan tawali ne ma da su ba ko kuma ne da mutuwa ba kara ma ni kun fita da ina ba fara kawai yake lodi al-azizul wahhab allah mabuwai mai ba da kyauta ka koma kan mai ba da kyauta allah mulku samawati wal ardh ko kuma da malaka sama da kasa ne to ne ga kai ba wanda yake da komai sai kuma in bar allah in ji ka wa ma bainahuma ko kuna da abun da ke tsakanin sama da kasa in akwai tsaliyar ta ko bila ba fi ko ta ke ta hauka ba magani ta hannu allah ko ta hada mutane ruwan sama yace da za su haka jundun akwai wata rinjina ma hunalika wanda suke a can din suna isa ma zuwan za a rusa su a dagar da za su nuna azab irin waɗannan ƙungiyoyin ta hauka ba ma cewa allah mana sai ce ka zama kallon ƙwaro ƙarya ta littafin allah ba yi wa kabara ba zaka ce zaka dike a cikin Qur'ani wallahi ka makara
sun dawa sun yi sun gaji Allah ya wulakanta su mutanen Lut ashabul aika mutanen kurmi sun yi sun gaji Allah ya wulakanta sai kai mutanen sai ku mutanen karo saboda Allah wannan ba dukkan su gwamnatoci ne ulaikal ahzab wannan kungiyoyi ne masu ji da kansu sun yi fada da annabawa amma ba su kai labari ba kai ma kai fada da Qur'ani ka gani in za ka kai ayo mu na karshe in kullu kullu min laka zaba rasula fa haka idab wa ma yanuruhuna illa sihata wahidata ma laha min fawaq wa ma nurabbana ajib lana kittana qabla min hisab wannan za mu kwana akan aya ta 16 suratu saf to aya karshe ta ce addu'an limamu su garin dogo za ku gace kika addu'a ba أمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون